Nasiru Motoro on the beat. Masquerade Initiative kun kware gida har da waje. Kwalliya an garza ku kuje ga su ku yo alfahari. Masquerade Initiative kun kware gida har da waje. Kwalliya an garza ku kuje ga su ku yo alfahari. Saboda Allah shi na kira farko cikin al'amari. Masquerade Initiative kwalliyar ku canza ku yo. Sai ya nufa zan yi waƙar har waɗansu su yi alfahari. Masquerade Initiative kwalliyar ku canza ku yo. Masquerade Initiative ga zubar bukore sukari. Masquerade Initiative kwalliyar ku canza ku yo. A ko'ina sunan ya zaga da su ake alfahari. Masquerade Initiative kun kware gida har da waje. Kwalliya an garza ku kuje ga su ku yo alfahari. Masquerade ta koyar ta yi tallafin sana'ar zamani. Masquerade Initiative kwalliyar ku canza ku yo. Madan kuɗi ba ta koyar al'ummar mu ta ƙari tuni. Masquerade Initiative kwalliyar ku canza ku yo. Domin mata su tsaya da kafar su mun ji tabbas mun gani. Masquerade Initiative kwalliyar ku canza ku yo. Biziyana mun gode miki tallafin da kin kai mana mu. Masquerade Initiative kun kware gida har da waje. Kwalliya an garza ku kuje ga su ku yo alfahari. Da kan amarya in ba su kwalliyar ta ashasha ne. Masquerade Initiative kwalliyar ku canza ku yo. Da sun kure fannoni ne wa ku je da su za ku gani. Masquerade Initiative kwalliyar ku canza ku yo. Masa da tsada a farashi cancaras amaryar zamani. Masquerade Initiative kwalliyar ku canza ku yo. Masquerade Initiative yau da ku muke alfahari. Masquerade Initiative kun kware gida har da waje. Kwalliya an garza ku kuje ga su ku yo alfahari. Uwar gida ga dama ta zo mu jinkire ba wa kula. Masquerade Initiative kwalliyar ku canza ku yo. Masquerade Initiative za ki je ki gane ala. Masquerade Initiative kwalliyar ku canza ku yo. Da mai gida in na shigo da ganin ki ne zai yi hamdala. Masquerade Initiative kwalliyar ku canza ku yo. Gudunmawa kun samu ga Masquerade abin alfahari. Masquerade Initiative kun kware gida har da waje. Kwalliya an garza ku kuje ga su ku yo alfahari. Ja gaba jagayya humsis gilam komai ke kika yo. Masquerade Initiative kwalliyar ku canza ku yo. Uwar tafiya ne jinjina ga ke ake yin kwaikwayo. Masquerade Initiative kwalliyar ku canza ku yo. Humsis gilam duk ɗalibanki yanzu sun zama siniyo. Masquerade Initiative kwalliyar ku canza ku yo. Ki goda Allah tukwici na kina gurin yaran ba. Masquerade Initiative kun kware gida har da waje. Kwalliya an garza ku kuje ga su ku yo alfahari. Mu gode wanda suke ɗaukar nauyi na wannan kungiya. Masquerade Initiative kwalliyar ku canza ku yo. Da manyan baki wanda suka iso a yau ban bar su ba. Masquerade Initiative kwalliyar ku canza ku yo. Manya-manyan masu kwalliya ga gaisuwar ku yanzu na yi. Masquerade Initiative kwalliyar ku canza ku yo. Dukan malaman da suka koyar da ɗalibai ban bar su ba. Masquerade Initiative kwalliyar ku canza ku yo. Ina mi masu flash ga gaisuwar kini yanzu na yo. Masquerade Initiative kwalliyar ku canza ku yo. Ma'ajis falo mai waka bai tukan kini yanzu na yo. Masquerade Initiative kwalliyar ku canza ku yo. Makeup by Kyle Dora gaisuwar kini yanzu na yo. Masquerade Initiative kwalliyar ku canza ku yo. Kejai Bishop mai waka gaisuwar kini yanzu na yo. Masquerade Initiative kwalliyar ku canza ku yo. Majalis Gilam mai waka ni bai tukan kini yanzu na yo. Masquerade Initiative kwalliyar ku canza ku yo. Ina disco Gilam ne bai tukan kini yanzu na yo. Masquerade Initiative kwalliyar ku canza ku yo. Alamin mai waka hoto da tutiya ta alfa.
alfahari. Mosconet Initiative kun kware gida har da waje. Kwalliya in har za ku guje ga su ku yo alfahari. Mosconet Initiative kun kware gida har da waje. Kwalliya in har za ku guje ga su ku yo alfahari.